Gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ta bayyana harshen Hausa a matsayin wanda za a dinga amfani da shi a hukumance a ƙasar. Haka zalika an kuma bayyana harshen Ingilishi da Faransanci a matsayin harsunan aiki. To sai dai kuma ba dukkanin 'yan ƙasar bane ke maraba da wannan mataki ba. An kuma kiyasta cewa akwai mutane miliyan 18 da ke jin harshen Hausa a Jamhuriyar Nijar. Abinda ake ganin wannan ne ya sanya gwamnatin ƙasar ta ayyana shi a matsayin harshen da za a dinga amfani da shi a faɗin ƙasar. Harshen Hausa dai shine matsayin na uku a Afirka, inda kasashe da dama a Afirka da ke samun masu jin harshen. Kan wannan batu ne yasa abokin aikinmu ya tuntuɓi Fahruddin Habibu Isa Kurawa, wanda masani ne akan harshen Hausa, cewa yayi dalilin da yasa ake mayar da harshe ya kasance harshen ƙasa shine duba yawan masu mu'amala da harshen tare da bin ƙa'idojin harshen yayin mayar da shi a hukumance. Kamar yadda bincike ya nuna, an yi kiyasin cewar kimanin mutane miliyan 100 ne suke magana da harshen Hausa a faɗin duniya. Amma an fi yin amfani da harshen a ƙasashen yammacin Afirka waɗanda suka haɗar da Najeriya, Ghana, Chadi, Libya, Sudan da kuma Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda wani masani da ake kira Fromkin a 1977 yake cewa, masu magana da harshen Hausa mafiya yawancinsu ana samun su ne a ƙasar Najeriya, domin yana daga cikin manyan harsunan ƙasar wanda kusan a ko'ina a arewacin Najeriya ake magana da shi, kuma ya zama harshen da kusan kowa ke amfani da shi a arewacin Najeriya. Don haka idan muka yi la'akari da muhimman abubuwan da suke sawa a ɗauki harshe ya zamanto shine harshen ƙasa, za mu ga cewa dole sai an samar da harshe ya zamanto shine muhimmi, ko kuma muhimmancin harshen da darajarsa da yadda karansa ya kai tseku, sai an duba wannan. Sannan a duba yawan masu jin harshen ko masu yin magana da harshen, wanda a turanci ake cewa majority spoken. Sannan a duba yadda aka gaji harshen da bunƙasar al'adun cikinsa, wanda a turanci ake cewa cultural identity. Sannan a duba yadda ake samun bunƙasar ko bunƙasuwar tattalin arziki da harshen yake haifarwa ko yake samarwa, wanda a turanci ake cewa economics importance. Mun kuma tuntuɓi wasu daga cikin mazauna jamhuriyar Nijar ɗin kan koya suke ji da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, kuma ko sun shirya masa. Gaskiya wannan mataki da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dauka mataki ne wanda zamu ce da yayi daidai, wanda duk wanda zai ce yake kasuwanci a jamhuriyar Nijar da wanda yake yawo da wanda suke sauran wannan ya sun cewa da sauran baki da suke shiga jamhuriyar Nijar sun cewa wannan mataki da gwamnatin Nijar ta dauka wannan abu ne wanda yake yayi daidai, wanda yake sakamakon cewa yare ne na kasa kuma wanda yake na yan kasa, wanda kuma cewa yare ne wanda yake tun uwa da uba da kakanni da sauran waye an yi amfani da shi a kasar. Da yaran Faransai ne, Faransai ba kowa iya ba, sai ka samu wanda ya shigo yana shiga jamhuriyar Nijar kai shekara sama da bai iya Faransai ba, bai iya wani yaran ba, amma dai Hausa in ya iya ta to alhamdulillah zai iya yin kasuwanci a ko ina da sauran mabambanta. A gaskiya mun yi farin ciki da wannan mataki da gwamnati ta dauka, saboda dama mu Hausawa ne, kuma yaren da ake yi mu ba wai iya shi ne muka yi ba, mu dama Hausa ne muke yi da su, amma kuma Hausan mu dama da sun ji za su ce Hausan Najeriya, saboda sun san Hausan mu ta Najeriya ce. Kwamar Salisu Gambo Digital ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da gobe, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka. Tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, dangantaka ta yi tsamari tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar. Lokacin da shi Abdurrahman Ciyani ya yi juyin mulki wato a watan Julai 2023, ya katse duk wasu harkoki na jakadanci tsakaninsa da ƙasar Faransa, ya kori sojojin ƙasar Faransa, ya katse hulɗar diplomasiyya, ya canza sunaye na waɗansu katafaren muhimmin wajeje ko na tarihi da Faransa ta sa a ƙasar Nijar, wanda ya mayar gurbin da sunayen mutanen ƙasar. Bayan haka kuma idan muka duba za mu ga ƙasar Nijar ɗin nan da ta canza yare, ba wai akan ta aka fara ba, ana canza yare. Akwai ƙasashen duk da suka canza yaren da aka mulke su da shi, suka ɗauko yaren su na gargajiya suke amfani da shi, wanda a turanci ake cewa monolingual countries. Akwai dai masu jin harshen Hausa a ƙasashe kamar Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana da Chadi da Sudan da Benin da Togo da Gabon da kuma Burkina Faso. To
To masu sauraro iyakacin rahoton kenan na wannan lokaci, amma kafin nan za ku iya kasancewa da kuma a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshin mu na intanet a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, X har ma da YouTube a Inda Ranka TV.